ku yi maza ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Kai ka sha maganin nan ko ya ba wuce tsofin nan. Aba yanzu da ka sha maganin ai ka dan ji dama ga haina wannan hararrabi ne dama jagun kaka ibada ita kama ka dan taba saboda ka san ko mutanen daɗin ko ne da wannan ko magani da fanadol ne ka dan sha kaga ai ya kamata a ce an wannan ko kuma ni ka wanda ma ban je na yankin nawa amma dai ba za je ne wanke ko jikin zai dan a wannan bara an dawo Classic. Kenny Wonder. Bakaria. Assalamu alaikum. Ha? Ya mutu? To, wallahi na ga ma, hi malan zabin ne wallahi. Hi malan zabin ne ka shigo? Kace dai ba idan da baban naka. Wallahi ni ma ga baban naka idan ya komi, da kishin komi. Ai ya mutu. Ai na ja to na bakin nan wa. Hi malan zabin ne. Ai ya addu'a. Wallahi sai addu'a. Ana zuwa. Muka maganin kuma ya ɗaukar wani cuta. Na warke yaro, ka tattara ruwan ki. Ka warke? Daga cikin haiwarkewa? Ka ce za mu kalau nake. Ka wankin naka. Na warke ai ban son kwanciya ne. Ba ka son kwanciya ne so. Ku yi maza ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora sabon bidiyoyin mu za ku na gani. Mun gode.